tamburan yan maza daban a mazaje yake hukumman sunu za ka gaba lafiya. Tamburan yan maza daban a mazaje yake hukumman sunu za ka gaba lafiya. Sarkin dutse Allah kara da dummar ta ba hukumman Allah kare da dumbar tawa hukuman ban sanu za a gama lafiya. Tambaran yan maza daban a mazaje yake hukuman ban sanu za ka gama lafiya. Zane fara da ambatan ilahi nake makaɗaici da shi ake bautar take mawadaci ya dagunsa duka komai yake bani karshi yabon uban sarakai nake mai sarauta da dukkanin dugon tsige ka nufe ni da jura duka jinge magauta ka sana zan masu kalle dage mabuhai abun ka duka sarkin dutse Allah kare da dumbar tawa hukuman ban sanu za a gawa lafiya. Ga yaban annabin da gunsa dorai suke matsayai na mu'jiza a gunsa cikin mufake sayyidin alamin nan mukamai suke alwasa bihi abun ruko a fake addakawa hakuna a zuciya take masu tsoron ubangiji da babban suke masu aiki akan sani ta baki suke ilimi dan fare da masu aiki. Kasar dutse zani in yaban mai gida mai amali ɗawi sojin muna gada lafiya bijimin sarakuna za a kara da fitowar ka jama'a suke kafara abba suna ta jinjina kyarkyara ka zamo allafijin fitar ka yake sarkin dutse Allah kare da dumbar tawa hukuman ban sanu za a gawa lafiya. Yau kasar dutse zani in yaban mai gida mai amale ɗawi ta jimmuna mai gada mai asarki mai kuka mai zuwa sun gada yau kasar dutse karkashin tsako mai yake lafiya bijimin sarakuna za a kara da fitowar ka jama'a su suka bara amma abba suna ta jinjina kyarkyara ka zamo allafijin kusan ka hannu yake. Tamburan yan maza daban a mazaje yake hukuman ban sanu za ka gama lafiya. Duk mayaƙi da ya fito ya sa kwalkwali ya ci sulke daga arewa yana kyalkyali ko sarki da zikiri yake wani kariyarsa ya dogaransa Allah suke na kurada na fassakar halin bidi'a abi Allah da tsance na abin bidi'a so ya tafi da canfa-canfe na bidi'a da horo da humbuwa ya Allah yake sarkin dutse Allah kare da dumbar tawa hukuman ban sanu za a gama lafiya.
duka sarki na karkashi na ɗan fodiyo ma'ana fulɗe mai riko da ɗan fodiyo shugaba ne da kakuri abun kwaikwaiwa bisa tsarin mujaddadi na Allah yake malalinku uban garinku sarki yake garininku da kakurinku sarki yake hadiminku mataimakinku sarki yake tabbacin makiyaye an fulani yake tambaran yan maza daban a mazaje yake noman banzano su zaka gama lafiya na karaɗe afirka inda sarki yake na ji daula ta da yanzu ya suke wuta toro ta jalo bando suke ya zuwa ta kodiyo fulani da ɗabi'uwa guda biyar a ƙirge suke ya kana ga saukin hali a shirye suke ka sadaukin kyauta hannu a buɗe yake kana tsoron Allah kullum a rai suke sarkin dusa Allah kare da martaba hukuman banzano su za a gawa lafiya kuma ya zama adali halilai yake a sarakai na yanzu gunsa duka a take ba kamar ɗan Muhammadu nazar na cike mai hali dubuwa abin yaba ma ka sau ubangida gurin shamaki ɗari da sallama suna kan kaki jajirtau da ya hani na ɗaukar haƙi a gari ta gaban kasin da sanka yake tambaran yan maza daban a mazaje yake noman banzano su zaka gama lafiya daga haɓe zuwa ga shehu ɗan fodiyo yalligawa a da jalligawa na waiwayo an yi sarki kala-kala da zan waiwayo adadin 19 na 19 kaji sarki nuhu ya zo gidan 19 aka zaure fadarsa ta zama kwartara haka hali na kyautayin sama 19 shataran arziki uwan marajuwa yake sarkin dutse Allah kare da martaba hukuman banzano su za a gawa lafiya na ga zaure guda 9 da watan kiya ma'ana fada inda an kai mulkiya ni ga nauni bare a ce amintan kiya bisa hujjar gani ido kamar yake na ga zaurin naɗi na hakimai gwariya daga nan in akai naɗi akan tambakiya sai ko fada rantsuwa da doka biya inda sarki yake wa hakimin rantsuwa tambaran yan maza daban a mazaje yake noman banzano su zaka gama lafiya na ga zauren duhu da wazul ilimi da sarki yake zaman karatu wani da zauren zaman ubanmu kuma malami inda 'ya'yan sarki suke zama shi wani na ga zauren ta'ammarin jangali mai taga a can sama ta suka jangali daga zaure da ke da hotunan jaddawali na sarakan da sun kamulki dutse ciki sarkin dutse Allah kare da martaba hukuman banzano su za a gawa lafiya maguzawa da yalligawa an fitar yalligawa da rukunin su an fitar na ga hoto na makuri
da gwaja kwatar ai kamar kai ikira so a masa hoton yake yalle gawa fulani ke gwadin asali naga sali da musa bello yan asali yalle gawa kwa hausa ke gwadin asali ibrahim irema abdulkadir da ciki tamburan yan maza daban a maza ne yake noman bansalusu za ka gama lafiya. Ibrahim na biyu abdulkadir na biyu abdulkadir na uku abin na biyu daga nan halilu ya karɓi tuta a biyu daga zankon nasara nan abin ya tuke hamida abdullahi bello sai mai kano sulaimanu dutse majani mai kano dutse maje hotora mai daraja a kano lokacin rimi yayi daraja ta tuke sarkin dutse allah kara da martaba hukuman banzano su za a gawa lafiya sai muhammad da sanusi ya zamo maliya da tumaiken halika da nuhu ma'aliya daga shi sai zaka kuri nuhu ma'aliya ya ɗare karaga mahasada na a cike maka sauwa bakin cikin maga hasada lamarin ka ubangiji da nurin lokuta masu kishin ubangiji da ba za ida lamarin su gaban gaba a kullum yake tambaran yan maza daban a maza ne yake noman bansalusu za ka gama lafiya. kar ku manta ina batu akan zauruka inda sarki yake ta sussuka yayi daka ma'ana kansa sha'ani akan mammalaka ta tafi kalle da zarrafin sarauta yake naga ofis na mai gida uban masu gida fasinar ofishi na mai gida a gida naga zauren maraba mai kamar wani gida ba da sai dan muhammadu take sarkin dutse allah kara da martaba hukuman bansalusu za a gawa lafiya gwargwadon martaba da adadi ne ake sauke baki a fada inda mulki yake naga fadar da na tsaya na yau ka sake da ajibi na kyau da yarda tsari yake naga fadar da shugaban kasa ya shigo naga taro na 'yan siyasa masu shigo naga falo na 'yan majalisa in figo naga filin hawa na da bayatu tambaran yan maza daban a maza ne yake noman bansalusu za ka gama lafiya. na tuno sha'ani na ba da zakka kuma ma'aka sauka isa jinjina a kuma yarda tsarin yake na gunduma ko sarakai na dutse kunga zakka a yake ga shirinsa na ijtihadu bai san faɗi muku in mun sani ya zama wajib faɗi manufarmu a samu masu koyi da ke kwaikwayo mai halin yabo da nada yake sarkin dutse allah kara da martaba hukuman bansalusu za a gama lafiya inda ba kwa zato nuhu yana bibiya musulantar da maguzawa ba arnai jadal tana gidan waliya musulunci ya sa so ba mutu haka yake
sha'aninka abin yabo da koyi yake mai sulke da kwalkwali uwan mai kuke na yaba ka mai taguwa uwan mai nage tambaran yan maza daban a mazaje yake noman banzano su za ka gama lafiya inda ba kwa zato zuhu yana bibiya musuluntar da maguzawa ba karaya zuri'ar nan ya jadar tana gidan ma'aliya musulunci ya sa su ba musu haka yake sha'aninka abin yabo da koyi yake mai sulke da kwalkwali uban mai kuge na yabaka mai taguwa uban mai nage alakawo rabo na saduwa ne da kai sarkin dutse Allah kara da dumbar tawa mahuman mansano su za a gama lafiya ka sai ta sa nake yabonka a nuhu ka gama lafiya ta aka lafiya dauka lafiya jirga lafiya ka sannu da kyau za ka gama lafiya tambaran yan maza daban a mazaje yake noman banzano su za ka gama lafiya ka sai ta sha nake yabon ka cancanta ta sa yabon gwani na hannu mai kyauta ya ma daɗi da ƙarin bahu bari in zana yarda dai sarautar su take karkashin dutse kwai garuruwa har bakwai gundumomi a karkashin garin nan bakwai 28 cikin garura bakwai duka mulkin su karkashi na sarki suke sarkin dutse Allah kara da dumbar tawa mahuman mansano su za a gama lafiya bari in zana ji shekan garura bakwai da suke karkashin uban sarakai bakwai dutse kanta dutse da dawur na yan bakwai da gwaron buji ga kiyawana yan bakwai ni ga birnin kudu jahum cikin kwar bakwai adali jarumi za ka gama lafiya gunka adana tambaran yan maza daban a mazaje yake noman banzano su za ka gama lafiya ga masaba masarrafin karafa aiki da tama asalin dukan karafa a fice korani kuma ajiyar kano ma'aike na je sarkin dawa batun da zaki ya ake marmara kowa kashin kasa hakan nan take kunje gambun gari ashe da dake ake a sarki jikan tsino ta sarki kake adali haziki za ka zama sarkin dutse Allah kara da dumbar tawa mahuman mansano su za a gama lafiya godiya mai wakiltakar mutanen Kano a gurin shan nitali na dutse mai dandano na haɗa sakatare na dutse na gurin dano sanadin su na samu izinin bincike godiya kaurara ta zanayi gundano na su ɗandano jimirin ayyukan ga aure
sarkin dutse Allah kara da dummar ta ba nuhu mamman su za a gama tambayan yan maza daban a mazaje yake nuhu mamman sanusi za ka gama lafiya sarkin dutse Allah kara da dummar ta ba nuhu mamman sanusi za a gama lafiya. shahara sanadin sanina shahara sanadin sanina shahara sanadin